Maraba da zuwa tashar Skit TV Interview. Kamar dai kullum ku danna mana subscribe kana ku taba mana ƙararrawa. Musa mai sana'a, matarka tana tambaya ka yi wanka kuwa? Na yi mana. Ni fa ba ni da lokacin yin wani wanka. Baka da lokacin wanka? Sha'i! Za ki iya cewa? Je ka kawai. Na ji an ce an kafa doka, karfe nawa za ta fara aiki? Na ke ma na gaya miki sis. Baba, kana ji an sa doka a waje shine zai kawo muku ita cikin gida? Nan ma ɗakin da na samu. Sai kuma ka zo kana yi mun magana wai za ka samun doka wani lokaci ba gidana ba ne? Musa mai sana'a, ni na ji an ce sojoji ma fa an iska ne. Soja ne dan iska? Soja? Soja ba mutumin banza ba ne. Wai me ma aikinka? Kaga soja ne ni, kuma dan sanda ne ni, dan karota ne ni, in ta juye dan union ne ni, in ta juye dan agaji ne ni, idan ta kai ta kawo dan hizba ne ni, idan rai ya ɓaci zan iya kwamati. Daga Su kenan? zan iya gadi. Mun gode da kallon tashar Skit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.